kaskancin da ya mata shine abubuwan ta guda biyar duk ba su masu wani birgewa bane. Yanzu turare shi yana cin abuwa masu kamshi masu birgewa a duniya, amma sai Allah ya sa akwai wani dabba kashin ta ma turare ne, kuma kashin turaren nata ya fi kowane turare kanshi. To duniya wata aba ce da za a sa kashin dabba misk, dabba ce juda, juda ake kira turaren juda misk, abin nan ne dabba ce, amma ta kashi sai zama turare. Sannan kuma abin shanta mai zaki kashin kuda ne. Yadin da ya fi kowanne tsada saka ce ta tsutsa, tut harir, sunan tsutsa tut ita take yin harir. Allah ne wannan a ciki, ka gani? To turarenta ga yadda yake, kayan zakinta ga yadda yake, tufafinta mafi tsada ga yadda yake. To kuballe kuma abinci, abincinta ya yake, duk inda ka ci abinci bayan awa shida ya zama tutu, ya zama tutu kuma doyi yake yana wari. Sannan shi mutum jaka ce, gangar jikinka jaka ce, aka saka rai aka saka nafs. To shi yasa da an zare ran shi ne mutum, ai wannan gangar jikin a ita jaka ce ta saka ran, da an cire ran to gangar jikin sai ta riɓe. Duk inda ba a maza an wa mutum jana'iza ba sai ya fara wari. Sannan wannan ran shine gwamna, shine malami, shine shugaba, da an cire to ba magana ka je kai gwamna, ba magana zuwa office, ba magana zuwa makaranta, ba magana limanci, ba magana koyarwa, ba magana alhaji, ba magana hajiya, ba magana president, ba magana his excellency, ana cire ran sunan tagawa. Sai da dinga miko turo, wanke, hada, miko saka, ta. Ba za a ce miko president ko miko professor ko miko sheikh, babu wannan. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na birgiya? Shi ne shi yasa aka ɓoye shayi, ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bai da kyan gani, bai da kyan abu, fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu, da fitar yaro. To me zai za hankalinka a duniya, rama ka da Allah. Isa ibn Hazamun ya ce duk duniya kuma akwai abin da yake so, amma abu ɗaya ne ba zai samu ba, shi ne kwanciyar hankali. Allah ba zai haɗa maka mulki da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka kuɗi da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka abin na ilimi da kwanciyar hankali ba.